Biki ya yi biki, an ɓarji biki, an buga biki, biki na 'yan kwankwasiyya. Wannan biki namu ne, biki ne na ɗan uwanmu, yayanmu, abokin gwagwarmaya, mai girma Honorable Saifullahi, wanda shi ne SA Media na Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan ɗan uwa muna maka murna, muna maka fatan alkhairi. Wannan baiwar Allah da ka aura, Allah Ubangiji ya sa ita ce sanadiyyar arzikinka. Allah Ubangiji ya ƙara yalwata maka a cikin arzikinka. Allah ya ƙara maka sutura, ya ƙara maka wadata. Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya. Duk wata fitina da take cikin aure, Allah Ubangiji ya raba ku da ita. Allah kar ya barka da dabararka da wayonka. Allah kar ya bar amarya da dabararta da wayonta. Allah ya ba ku ikon kyautata junanku. Allah ya ba ku ikon yi wa junanku alkhairi. Allah ya ba ta ikon taimaka biyayya. Kai kuma Allah ya ba ka ikon kai mata adalci. Ango, na san an gaya ma, iyayenka sun gaya ma, iyayen amarya sun gaya ma, malamai sun gaya ma, shugabanni sun gaya ma, abokai sun gaya ma, ni ma ƙaninka zan gaya ma. Abin da zan gaya ma shine ka yi haƙuri. Auren nan gaba ɗaya haƙuri ne a cikinsa, sai wanda ya yi yake sani. Duk wanda bai ba sai dai a ba shi labari. Saboda haka kai ma yanzu ka sa ƙafarka a ciki, kuma za ka ji ya ake yi. Da haka sai ka yi haƙuri. Sha'anin mata wallahi sai da haƙuri. Tunda mahaliccinsu Ubangijinsu gaba ɗaya ya ce kaidinsu yana da girma, inna kaiduhunna azim, to wallahi sai kai haƙuri. Za ka gani, kai ka gani kamar baka gani ba. Za ka ji, ka ji kamar baka ji ba. Ka toshe kunnenka kuma ka rufe idonka, ka yi ƙoƙari ka yi adalci. Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya. Allah ya kawo ƙazantar ɗaki kamar yadda ake faɗa a baya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, duk wanda ba shi da mata Allah ya ba shi ikon ya yi. Mai ɗaya Allah ya ba shi ikon ya yi biyu. Mai biyu Allah ya ba shi ikon ya yi uku. Mai uku kuma Allah ya ba shi ikon ya yi concluding, ya rufe gaba ɗaya. Allah ya ba kowa arzikinsa. Allah ya taimaki mutanen Najeriya gabaki ɗaya. Allah ya taimaki jagora Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.